ne ba ni da gara. Wayo ni duniya, ga mai kyan inkiya da ya shiga duniya. Mawaƙinmu na duniya ya waƙe mazan jiya, kuma ya yi gwagwarmaya faɗin Najeriya. Wayo ni duniya, mai sanya gazabuwa tana kwanan turmuwa, ba za ya yi yawa don ko ta girma da fuffuke. Mai sanya gazakara yana fira da kaguwa, ba za ya gani ba don ko ya samu kudiddike. Mai sanya ga moli ta samu da mujiya, ba za ya ga lokacin badan tuntuni sun dake. Mai sanya ga laifukan kafa yanzu dai, to kar ya rike zaman giya kalmar kun rike. Rara a Kano ba za ka kai kas a nufin su ba, dan tuntuni mun sani kwarai Allah ka rike. Mai sanya ga faduwar bakan gizo mai sansani.